ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Kanawan Dabo 24. Kada ka manta in yau ne farkon zuwa wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shahararren shirin namu na duniyar taurari na waye ganinka zai tattauna ne akan waɗannan shahararrun mawaƙa Auta MG Boy da Sani Ahmad. To masoya Sani Ahmad da masoya Auta MG Boy, muna so ku ware mana tsakanin waɗannan shahararrun mawaƙa Auta MG Boy da Sani Ahmad wanne ne yafi waka. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu wannan Auta MG Boy, yanzu da farko zan fara shiga wakar ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Auta MG Boy da Sani Ahmad wanne ne yafi wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Kai dai kada ka manta in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Yanzu da farko za mu fara shiga wakar ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa domin ku ji yadda ta kasance kuma ku ji ku waƙe mana tsakanin mawaƙa wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Kai dai kada ka manta ka danna subscribe. Da farko bara mu shiga wakar Auta MG Boy din domin ku ji yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin waɗannan mawaƙa wanne ne fiye wani tsara waƙar. Wayo soyayya ina ta tunani a kullum mai amfanin yaudara ban da wuya ba. Masoya Auta MG Boy, kun ji da wakar Auta MG Boy din ta kasance, yanzu a gurguje bara mu shiga wakar Sani Ahmad domin ita ma guje yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya. To masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad, bara mu shiga wakar Sani Ahmad din domin ita ma guje yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad da Auta MG Boy wanne ne biyo tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Kai dai kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Bara mu shiga wakar Sani Ahmad din domin ku ji yadda ta kasance. Kinka ya fi tauraruwa da kin wuce sai yan maza su faduwa. Ranar da zan zama ta kunka duniya sabuwa. To masoya Sani Ahmad, kun ji da wakar Sani Ahmad din ta kasance, yanzu dai kun ji sauraro waƙoƙin mawaƙan Sani Ahmad da Auta MG Boy. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Kanawan Dabo 24 Hausa TV. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Muka gargare shirin namu na duniyar taurari na waye gwaninka. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwaninka. To masoya Auta MG Boy, kun dai ji yadda waƙoƙin mawaƙan suka kasance Auta MG Boy da Sani Ahmad. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin Auta MG Boy da Sani Ahmad. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode. Bisalam.